Ga sako, ga sako, ga talaka, ga talaka. Mun shiga kuncin rayuwa, mun shiga kuncin rayuwa. Allah ka yi mana canji yau talakawa mai shigo yanayi. Kowa kuka yake yi, Rabbi ka ceto mu cikin garari. Bismillah Allah sarki yau ma ya ban dama zan kai sakona ne. Dr. Jamilu shi ya ayyake ni ga al'umma. Salati ya manzo na dan Amina mai sona, shi ne zai ceto na ranan nan da babu tamkarta, babu tamkarta. Yau sako ne na ɗauka zan kai wa dukan al'umma. Jamil Zaki ne ya ce ni na je na gamsarwa dukan jama'a. A ɗau haƙuri a ƙara shi yana mako na jina. Wannan bala'i da ya dame dukkanin ƙasa tawa ni na san dai. Ni na san dai jama'a kun san komai yayo farko dole ne zai yo ƙarshe. Mu ɗau haƙuri dan gina Jamil Lion. Jamil Lion da ya ce in sanar da al'umma a ɗau addu'a a yau addu'a don ita za ta kare mu al'umma. Faskari Jamilu ya ce ku yi haƙuri domin komai ya yi farko ƙarshensa zai zo, zai zo. Yankin sabuwa Jamilu ya ce ku yi haƙuri, ya san dukkanin matsalolinmu mu ƙara yin uzuri, mu ƙara yin uzuri. Yankin kankara Jamilu ya ce duk yana jinku ku ƙara yin haƙuri, kun san shi yana son ku, yana son ku. Ƙasanmu sun zo dai sun lalata ta mana kallo, ta ko da Allah na san dole za ku yi kuka, za ku yi kuka. Talakawa mu dai kullum mu ne a cikin kunci, yau wannan gobe wancan mu dai yau muna ta gani, muna ta gani.
duk abin da za a yi kan talaka yake karewa. To al'umma ya kamata mu farka dukkanin bacci, a dukkanin bacci.